sai yayi to shine malaman fiqh suke cewa izar awul hukumatu kaziban man'ahul halafu haka malaman fiqh suke magana akan irin wannan mas'ala izara auhul hukumatu idan hukuma suka ga shi wannan mutumin kaziban makareci ne mana'ul halafu sai su hana shi rantsa su ce wani babu yadda za ka rantsuwa mu ba za mu barka ba kai rantsuwa ƙarya kake wannan guri kawai so ne kaga ka kare kima to amma idan aka yi bincike a gane ba makareci bane ba shi wancan wanda malam Ali ya tambaya kan shi to shi kenan sai a bashi dama ya rantsuwa kin to yanzu mun zo inda kake so malam Ali idan ya rantse da Qur'ani a gonar kakan shi ce yana rantsuwa sai ya mutu ya rantse sai ya mutu wani zai iya ce Qur'ani ya kashe shi a barwa wancan gona idan aka wada kaga dole sai an nemo dalili daga Allah ko dalili daga manzon Allah menene dalili daga Allah ko daga manzon Allah wanda zai iya nunawa in yayi rantsuwa da Qur'ani ya kashe shi kamar yadda Bahaushe yake cewa sai a ɗauki gona a barwa wancan babu da wani dalili duk wanda ya ce yana da wani dalili to ana bashi bashi babu wani dalili a kiyaye da kyau idan aka so tun da rigima ce dama a gaban saraki za a yi rantsuwa idan aka yi rantsuwa a gaban saraki za su rubuta takarda wani gona ta hutar ga hannunka yanzu gona ta dawo hannun shi yanzu gona shi ce tun da ya yi rantsuwa da Qur'ani yanzu gona ta hutar ga hannunka saraki za su rubuta wannan sai a bashi takarda to yanzu gona ta kaci da aka bayi takarda da ya tafi gona ta zama halal malak tashi sai ya mutu to gona ta magada ce saboda abin ya zama halal duk abin da ya zama to halak naka ne to idan ana so a kore abin wannan daga gado na ɗiyanka akwai abin da ake cewa mawani al-miras hanyoyi wanda suke hana a babatun gado to sai an shigo wannan hanyoyin idan an shigo hanyoyi sai a ga menene ya hana a musulunci wannan gona ta zama magada tunda gona saraki sun halitta wa babansu to dole a ba su gado wannan kuma can tsakanin da Allah in laifi ne in kuma katari aka yi dama kwanan shi ya zo shi kenan sai mu ta tambaya ta gaba insha Allah sai ya ci gaba da tambaya ya ce malam mutum ne yake zaune a ƙarƙashin shago sai ake ruwan sama sai ya tara ya yi arwalla to yaya sallar shi take idan mutum ya yi arwalla da ruwan sama arwalla ta yi kuma sallah ta yi domin dama Allah ya ce wa an zanna mini sama'i ma an ɗahura mu ne muka saukar ruwa daga sama ruwa tsarkake akwai alma'ul bi'r akwai alma'ul abar akwai alma'ul bahar akwai alma'ul nahar duka su wani malamai suka ce ya halitta a yi arwala da su idan ya sauko daga sama katariya za ka yi arwala sai dai illa iyaka akwai waɗansu dalilai wanda aka yi magana a fikihu shi ne kamar da ya zuba a saman talkin da ya taho kamar hitacensa idan ya taho da tattaka kamar hitacensa to wannan daidai yake da ruwan famfo idan ka ɗauki ruwan famfo in ka diba ka kamar hitacensa ba za ka yi ba arwala da shi haka nan idan ka ɗauko ruwa a rijiya idan ka kamar hitacensa ya yi jajjajaja ko yana wari-wari to wani ba za ka yi ba arwala da shi shi ma wanda ka tariya a saman talkin haka ne idan ya zama to kamar shi lafiya lauci sai ka yi arwala amma idan ya zama to ya zo da wata tattaka kamar ta canza to wani ba za ka yi ba arwala da shi wallahu alam nan sai ya kara da tambaya ce malam matar da take sallah sai jinjiri ya mata fitsari za ta ci gaba da sallar daga baya ta rama koya za ta yi malaman fiqh suka ce idza saqada alal musalli najasatun badalat salatuhu
idan mutum iya sallah najasa ta faɗo a kan shi sallah ta baci. Zamanin da jinjiri mata sallah ta yi raka ɗaya kawai daga nan sai ta yanke sallama, daga nan kawai sai ta salamce sai ta yanke sallah kawai, ba ma sai ta kawo wannan ruku'in ba, saboda sallah ta ɓaci. Tunda sallah ta ɓaci ba yadda za a yi ka ci gaba da yin sallah kana ɗauke da najasa, illa iyaka tana da lada na reno da take yi. Wannan reno da mace take na ɗanta, ya yi ta ba ta wahala, ya yi ta mata fitsari, ya yi ta mata bangare, to wani akwai lada na musamman da Allah zai rubuta mata na habana, na shayarwar, na renan, tana da lada cikakke daga Allah. Amma dai magana sallah ta ɓaci, sai ta yanke ta je ta wanke wannan najasa, sai ta yi arwala ta ajiye jinjirin gefe guda, sannan kuma ta ci gaba da sallah ta insha Allah. Na'am, sai tambayar shi ta ƙarshe ya ce, to malam, kamar mu da muke siyasa, wani lokaci shugabannin namu sai su yi magana wadda ta sabawa musulunci. To in muna zance tsakaninmu sai mu rinka gyara wannan maganar, hakan ba komai. To dangane da wato bin wani mutum ya zamanto jagoranka, kamar yadda shi tambaya, wannan jagoranci na bangaren wato siyasa ba shi kaɗai ba ake samun jagoranci, kasan marali, kamar yadda kuke da jagori na siyasa, to akwai kuma jagorori ma na sarakuna na gargajiya, akwai kuma wani bangare na soyayya tsakanin mace da miji, akwai bangaren soyayya na tsakanin malami da almajiri, akwai bangaren soyayya tsakanin saurayi da budurwa. Duka wannan ana kiransu soyayya. Ina son shugabana na ƙasa, ina son shugaban fartikina, ina son malamina, ina son mijina, ina son matata, ina son saurayina, ina son budurwata. Duka wannan ana kiransu soyayya. To amma shi mai hankali, mai lissafi, zai iya sani babu wata soyayya kamar soyayyar Allah da manzan Allah. Duk wani wanda kake kamar shi kowane ne, idan ya yi taɓar gaza, to kar san da kake mai ya zamanto ya fi san da kake wa manzan Allah. Idan kai haka, to ka zamanto ba musulmin kirki ba, ka zamanto munafiki a musulunci. Duk wani jagoranka ko mahaifinka ne, kaga tsakanin ɗa da mahaifi akwai soyayya. To gissan da kake wa babanka, idan yi wata magana wadda ba ta daidai ba, ta cutar addinin musulunci, to a nan gudu ba za ka mai ba biyayya, ka zo ka yi ka gyarawa abin da ya faɗi, ka yi ka ce ai wannan ba laifi bane ba. Bare kuma shugaban farti, bare kuma shugaban ƙasa, bare kuma sarki na gargajiya, bare mai unguwa, bare malaminka, bare almajirinka, bare mijinki, bare matarka, bare saurayinki, bare budurwarka. Duk wani wanda za ka kuna mu'amala ta soyayya tsakanin kai da shi, da zaran ya yi wani abu wanda ya cutar addinin musulunci, to sai ka diba haka addinin musulunci ne gaba. Da ya yi wata taɓargazar shi wajen ɓangaren addinin musulunci, sai ka ce a nan gurin ba ni ba shi akan wannan ra'ayin. Kuma abin da ya faɗa in ya kai abin a fili ne, za ka yi Allah wajen raima da abin. Shugaban farti kina wannan abin da ya faɗi, banna bayan shi, saboda nan ya taɓa addini na, ni kuma na san da addini na zan aljanna ba da san da nake mai ba. Kuma idan ka auna dukkan wata soyayya ƙarara ce, ban da soyayyar manzo Allah. Duk wani mutum da kana bin shi, kana son shi, in ma